A yau za mu yi magana kan yadda ake creating website ko kuma blog. Website ko blog kusan dai abu ɗaya ne, amma dai as a beginner ka ɗauke su abu ɗaya. Idan ka yi nisa a cikin harkan za ka bambance menene blog kuma menene website. Website wani abu ne wanda za ka iya amfani da shi wajen bunƙasa kasuwancinka ko kuma rubuce-rubuce na ra'ayinka, ka dinga sanya wasu abubuwa wanda suka shafe ka don mutane su duba. Sannan kuma hanya ce wadda ake amfani da ita because akwai mutane da yawa waɗanda suka ɗauke shi a sana'a wanda ba sa da wani aiki wanda ya wuce blogging ɗin. Ta hanyar blogging ne suke samun abin da suke ɗaukar nauyin family ɗinsu, kuma suke fantamawa har ma fiye da ma da yawa waɗanda ke wuni a kasuwa, alhali kana daga gida kake wannan aikin. To website kenan ko kuma blogging kenan. To shi blogging da website ba wani abu bane wanda za ka koyar a cikin bidiyo ɗaya wanda mutane kuma za su gane abin da ake nufi, unless if it is going to be some hours zai iya ɗaukin some hours kana abu ɗaya kana koyar da website, sannan kuma ba za ka iya covering na abubuwan da ya kamata a ce duk an koya ba. For this reason sai aka haɗa duk abubuwan da ake buƙata, all necessary abubuwan da ake buƙata wajen creating website ɗin, tun daga farawa, tun daga buɗewa, tun daga settings ɗin da ake yi, abubuwan da ake sanyawa da yadda ake sanya su, sai aka yi shi in form of application, wato Android application. Ta yadda idan kana da wannan application ɗin, to ba ka da buƙatan ƙarin wani bayani, za ka dinga bi ne dalla-dalla ga yadda ake wannan, ka duba ka kalla kuma ka ga yadda ake yi. Idan ma baka gane ba kuma ga bidiyo ka kalla sosai, sai ka kalli abin practically, ba ka da buƙatan abin nan. Idan ma misali ka ɗan iya blogging ɗin amma akwai abubuwan da baka iya ba, still za ka iya downloading application ɗin, sai ka duba abubuwan da baka iya ba, sai ka kalli yadda ake yin su, ko ka kalli na bidiyo ko ka kalla in text. Sannan kuma application ɗin is completely offline, ba dole sai da data ba zai aiki. Amma dai idan kana so ka kalli bidiyo ne, to dole sai kana da data. Amma idan za ka kalli tutorials ɗin na iya maganganun ko kuma bayanin dalla-dalla yadda ake yin abu, to ba ka da buƙatan data. So da farko idan kana son more application ɗin, ku samun application ɗin, za mu sanya link na downloading application ɗin a cikin wannan bidiyo ɗin. Da farko za ka shiga Google Play Store. Idan ka shiga Google Play Store sai ka shiga search bar, sai ka sanya blogging koyi da kanka. Sunan application ɗin kenan, Hausa ce zurfa. So sai ka sanya blogging koyi da kanka, sai ka sa search. Idan ka sa search, the first result is blogging koyi da kanka, shine application ɗin. Gashi, saboda mu already muna da shi, gashi ya sa mana open. Kai kuma da baka da shi sai ka sa install. So bayan ka yi installing, this is the UI of the application, so that ba za ka ɗauko wanda ba shi ba. This is the UI, haka application ɗin yake. So idan ka ga wannan, to shi ne application ɗin da kake buƙata. Sai ka zo, sai ka sa open bayan ka yi downloading kenan. Bayan ka sanya open, bari mu kashe data so that za mu ga yana aiki babu data ɗin. So gashi mun cire data, ga kuma application ɗinmu ya buɗe. This is the first page of our application. Nan gabatarwa ne, cikakken bayani ne kan niyyar da ya kamata ka sa da kuma dagewar da ya kamata ka sa, kuma ka sa ma ranka cewa yes za ka iya. Ko da baka iya komai a harkan blogging ba, ka sa ma ranka cewa za ka iya. Once you have that determination, to you will definitely achieve your goal. But idan ka sanya ma kanka cewa a'a ai ba zan iya ba, to lalle ba za ka iya ɗin ba. No matter how much pressure you put, you cannot be able to learn it. Sun saboda ka riga ka zama discouraged cewa ba za ka iya ba. Ko da yaushe believe in yourself, ka tabbatar cewa za ka iya. So wannan shine application ɗin. Nan gabatarwa ce, nan yadda ake buɗe blog ne. Cikakken bayani kan yadda ake buɗe blog. Gashi tun daga farko har ƙarshe. Idan baka gane ba, ga kalli bidiyo. Sai ka kalli bidiyo, sai ka ga yadda ake yi a aikace. Idan kana buƙatan komawa baya, so sai ka latsa wannan plot menu ɗin. It will take you back. Kaga gashi ya maido mu baya. So nan buɗe blog kenan. Saitin farko kuma abubuwan da ya kamata a ce fashin farko ka fara saitawa kafin ka fara blogging. Kana buɗe blog ɗinka, da first thing da za ka fara settings, to shine nan yake maka bayani. Abubuwa ne wanda ya kamata kai saiti. Abubuwan da ake buƙatan ka fara saitawa sun haɗa da title na blog naka. Shine sunan website wanda ka sanya tun lokacin da za ka buɗe blog naka.
irin kamar misali barka da zuwa ko kuma sanne da zuwa shafin Arewa link ko shafin anything da abin da related to your application. So wannan zai koyar da kai yadda ake yin su kuma da yadda ake sanya su. So bayan ka yi wannan baka gane ba, ga kalli bidiyo nan, sai ka kalli bidiyo sai ka ga yadda ake yi. Idan kuma ka gane to shikenan baka da buƙatan kallon bidiyo, baka da buƙatan sai ka sa datan ka, sannan sai ka kunna data. Post na farko, yadda ake yin post na farko tare da yadda ake categorizing na post ɗin, shi kuma wannan shine ke maka bayani. Canza template kamar yadda kake canza launcher na application na wayanka, to haka shi ma blog ko kuma website ɗinka yana da launcher. Za ka sanya ta customizing fonts, ta customizing everything, kaga widgets ɗinka sun fita komai very abin sha'awa. So template ma yana da is very important. Then header image kuma wani hoto da ake sanyawa daga saman application au daga saman website, wanda idan ka shiga za ka ga wani hoto kamar bana haka, barka da zuwa, ko kuma dai da wani rubutu dai very attractive wanda ke attracting ɗinka zuwa ga blog ɗin. To wannan kenan shine header image, yadda ake canza shi. Sai canza favicon. Shi favicon idan ka kalli bidiyon za ka san me ake nufi da favicon, kuma ce wani ɗan ƙaramin hoto ne da ake sanyawa, shi ba logo ba ne, amma a cikin history idan ka shiga browser history naka, so duk site ɗinka da aka shiga za a ga wannan ɗan ƙaramin a favicon, shi ake ce ma favicon. Za ka ga yadda yake. Sanya disclaimer. A yanzu, zamanin yanzu, idan kana son samun canji a Google, misali kana neman AdSense approval, to website ɗinka dole ya samu privacy policy, disclaimer, terms and condition, about us da sauransu, irin waɗannan pages ɗin. To a nan ƙarƙashin wannan disclaimer ɗin an yi bayanin yadda za ka yi creating na privacy policy, da yadda za ka yi creating na disclaimer, da yadda za ka yi creating na about us, da yadda ake ma shiga a yosu, da yadda kuma ake sanya su. So idan ka shiga ta sanya disclaimer, kawai mun sanya shi a sanya disclaimer ne, amma ba disclaimer ɗin ne kaɗai ba. Akwai privacy policy, akwai disclaimer ɗin, akwai terms and condition, akwai about us da sauransu. Sanya audio post. Shi kuma audio post kamar misali za ka yi blog amma waƙoƙi ne kawai za ka sa. Waƙoƙi ko wa'azoji ne kaɗai ko kuma karatuka ne kawai za ka sanya. To in that a wannan a ƙa'ida shi blogger page baya ɗaukan audio. Saboda haka amma akwai hanya da ake bi wanda ake sa masa audio ɗin. To wannan shine in ka shiga sanya audio za ka ga yadda za ka yi, ka bi hanyar da za ka bi ka sanya audio file a cikin shi blogger site naka. Sanya PDF file kuma shi ma kusan abu ɗaya ne, shi ma ba a sanya PDF file ɗin, amma kuma kusan abu ɗaya ne da PDF file ɗin da kuma audio post ɗin. In ka fahimci wannan to za ka iya sanya wannan ba tare da ka karanta wannan ba, ko kuma ba tare da ka kalli bidiyon yadda ake sanya wannan ba. Saitin basic SEO. Basic SEO shine search engine optimization. Search engine optimization shine ability of Google ko kuma other search engine to crawl ko kuma to index your site lokacin da wani ya searching wani abu related to your blog ko kuma related to your website. Kamar misali, website ɗina na karatukan malamai ne, misali let's say karatun Sheikh Abdul Wahab Abdallah. So ina da su birjik. To idan na shiga Google sai kuma can wani, let's say daga wani gari sai sacin karatukan Sheikh Abdul Wahab Abdallah. To kaga yana da alaka da blog ɗina. To blog ɗina zai kasance cikin result ɗin da za a bashi. Idan baka yi setting ɗin wannan ba, ko an yi sacin ba za a gan shi ba. Why? Because baka yi setting na search engine optimization ba. Shi kuma search engine optimization ɗin nan ya kasu kashi biyu. Akwai basic, akwai advanced. Basic ɗin nan shine wanda ya zama dole, wanda idan ka yi shi za ka fara ganin site ɗinka a Google results. To amma shi kuma advanced wani irin dai sai gwanaye in ka ƙara zurfi a cikin abin za ka gano yadda za ka yi abubuwan, amma dai wannan kan basic ne kawai. Akwai live chat. Shi kuma live chat wata envelope ce da za ka dinga gani idan ka shiga a websites. Wasu especially manyan websites za ka ga envelope wadda idan ka taɓa ta za ka yi chatting online da shi mai wannan blog ɗin ba tare da ka masu message ko email ko kuma WhatsApp ba. To za ka iya sanya shi kai ma. Wannan zai ƙara mai da blog naka so customized, kuma zai ƙara mai da za a yi tunanin cewa wani professional blogger ne ke da website ɗin. Why? Because ba kowane website ne za ka samu live chat ba. Sannan kuma yadda ake sanya custom domain. Custom domain kamar yanzu misali, sunana let's say sunana Faisal. To faisal.com is a custom domain.
but in na ce faisal.wordpress.com is not a custom domain, wannan kyauta ne. To amma idan ina so in yi customizing ya zama let's say faisal.com ko kuma faisal.com.ng ko faisal.org, duk wannan is dole he ka sayi ake yi. So nan za a yi maka bayanin yadda ake sanyawa da kuma inda ake sayi. Sai AdSense settings, shi kuma yadda ake saita AdSense. Idan ka yi setting na AdSense, ka yi offline kuma ka samu, to ga yadda za ka yi settings ɗin shi, da yadda za ka yi, da yadda za ka kare AdSense ɗinka daga shiƙa. Saboda once ka yi kuskure wajen settings na AdSense ɗinka ko kuma kai wasa, to Google za ta sheƙe maka account ko da ka tara dollars a ciki wanda za su iya kai $100 ko $200 ko $300, to za a iya sheƙe account ɗin ka rasa duka. Sai mai da blog zuwa application, shi kuma yadda za ka mai da blog ɗinka zuwa application, because kusan duk manyan website da ka sani kamar irin su Daily Trust, irin su BBC Hausa.com, irin su Vanguard, Premium Times, idan ka shiga za ka ga sun sanya maka get it on Google Play. Wato ka ɗauko application ɗinsa a Google Play Store, so that idan ka ɗauko wani application ɗin baka da buƙatan ƙara dawowa website ɗinsu, through wannan application ɗin za ka dinga accessing website ɗin nasu. So kai ma za ka iya creating na application na website ɗinka through yadda za ka koya through nan wajen, through wannan application. Na takaice wannan shine koyan blogging a sauƙaƙe. Wanda yake da tambaya yana iya contacting ɗina ta WhatsApp ko kuma a Facebook. Wanda kuma yake da neman ƙarin bayani still dai zai iya nema na a WhatsApp ɗin ko kuma kada a kira wayata a dai neme ni a WhatsApp ko kuma a Facebook. Thank you very much and have a nice day. Don't forget to subscribe the channel for more videos.